mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Barhama sanni baye kamar ka gausi ba zan ji ba kuma ba zan gani ba. La ilaha illallah kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Alhaji mu sarkin kyauta kai ne kaɗai muke wa bauta, kai ne ka san dukan manufata waƙar gayar da in tsara ta. Rabbul kulli ka kaɗai ta bauta ga duk wanda ba kai ne ba ban iya ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Kara kuma Mahmudu mai gidan Sumaira, Nurul Huda bin yin fira, sirrin su sai da Al-Kubra. Abban suna nazara aiki idan ba shi ba zai samu karbuwa ba. Muhammadun Rasulullahi kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. A saka su a yaban gabai yau na wuce su, dan rabbuna yana kishin su, sun zaɓi ɗaya ya yarda da su. Har auliya dukansu mai bin su tabbas ba zai kwanan bakin ciki ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Shauti jani barhama baya mai zamani, kibiri masanin fannoni da harazimi mai saita ni. Shehu nuwa ka ɗaga ni ne godiya gonka ba zai zama kuskure ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Ka masoyi amsa ka ce da ni zo in yi, a yaban ka kada na yi juyayi, sai ta zuba shi babatin yin sanyi. Barhama kai baki ta yayi mun gama hanyar ka har abada ba ba saki ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Alkaulahi kai sirri ne, kai mai yin rabo na alkhairi ne. Shehu kai uban tafiya ne, a cikin mu kai abun koyi ne. Samun ka arziki ne, mai san ka abadan ba zai kwanan bakin ciki ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Ne kake ta tarbiyyar su, in ka kama jin motsin su, maulan mu shehu ka shafe su. Ladabi sai ke dukan su, ko me ka tsara ba za su yi maka gardama ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Barhama baya sirri banza, mai san kashe mu bai rashi ba. Ya masa nasirar rabba, bababin da shehu ba kai ne ba. Barhama kai muke ta duba, mai ja da kai shehu bai sa'a a rayuwa ba. La ilaha illallah kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Barhama mai abun bayarwa, arufai suke nunawa, gurin hawa gurin saukowa, inuwar shiga gurin hutawa. Gausi gurin fakewa, inuwar da bashewa a wuta bai gaban zama ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Ga jami'ar da ke koyarwa, a gidan gado ake samuwa. Barhama kai kake bayarwa, ai samu
da kai yake samowa. Oh, in baka ban iyawa daki ba zai tashi kuma a tattara gaya ba. Oh, ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Barhama ka dibi gun shurafa, ka zama abun mu bargo na rufa. Wata tai kaɗan ta ce ta haifa, kamar ka shehu mai kyan siffa. Sikirar ka ce na yafa, agunka ya shehu ba zan daina godiya ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Tsanin hawa hakikar bauta, barhama ya uban masarauta. Kai ne majingina ga halitta, lamarinka na saka adimauta. Tafiya da sajigata, rijali sun tike ga tafiyar mai rabi ba. La ilaha illallah, kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Kiblar rabbana abun koyin mu, barhama ne abun dubin mu. Barhama shehu ne ya zama suturar mu, shi ne zaman mu har tashin mu. Gausi uban gidanmu, bakin da bai furta shehu ba zai ci hailala ba. La ilaha illallah, kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Shehu masu san ka suke zarci, tafiyar ga yan uwa tafiya ce. Ƙaunar ka shehu alkhairi ce, ko a lahira hujja ce. Yayyar ka ko bata ce, mai kin ka barhama bai morewa rayuwa ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Idan bari a nemi sarakai, layin bara a nemi musakai, jurar gudu a nemi dawakai, aiki marar wuya sai za kai. Hanyar ka ce nake kai, ba za na hau kunkuru in kyale taguwa ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Rikici kamci sai gani sai hangi, bera yana gudun ya ga magi. Kyawun tufa a ganta agogi, ai mara gaskiya yakan yi tawaigi. Kai ware da shinge, lamarin ka barhama bai yi kama da yaudara ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Namijin maza uban su bayi, ga mai ba uwa ya bai wani goyi. Ka ba mutum ka bai tsuntsaye, mun shagiyar ka ga mamaye. Ka kaudu bayi, gidan da ba shewa a wuta bai kakun zama ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba. Wai wa yake nufin shayarwa, to barhama shehu na shayarwa. Wa yake nufin dacewa, barhama ne kawai dacewa. Wa yake nufin hutawa, inuwar shehu nan ake hutawa. Wa yake nufin ganewa, to in yasi ne kawai ganewa. Wai wa yake nufin wayewa, hairar shehu ce kawai wayewa. Wa yake nufin haskawa, hasken shehu ne yake haskawa. Wa yake gudun cutarwa, san shehu maganin cutarwa. Waye yake gudun zamewa, da ya so shehu babatin zamewa. Wa yake nufin sadarwa, hanyar shehu ce take sadarwa. In ka bi babatin kaucewa, za ta kai ka gaɗa shugaban kyawawa. Shehu kai kake rabawa, kowa ya zo gunka ba zai ce ba yi mai ba. Ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma
sama alfarmar ka shehu kai mun nima duk da ina da laifuka fa da dama oh shehu godiya nake ma kowa ya zo ma ba zai koma cikin rashi ba oh ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba barhama kai daban a fitarka har gibiri mai ado da kalarka shewa a tikuna rawa da bazarka baba razimi ya nuna ka oh sun sallama gare ka abul fituwa ji bai jama al'amura ba oh ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba bai mimiya na yan mota ma da na salga shehu sun ba hidima da shehu sani kafin gama duka kulliyarsu sun miƙa ma oh har alkulati shi ma majnunu mai kusa ma a cikin ka bai gazawa oh ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba tilas in gaida jagoranmu baban mu shewa alƙiblar mu tun azar yake ta kula mu lamuran mu shehu shi ya rike mu oh shehu nuhu ta kamar mu ina da kai san bazan kukan rashin uba ba oh ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba nan zan tsaya cikin waƙar nan wanda na yi wa masanin Allah nan sai wanda ya yi baitocin nan a wutan kuma rashin himmar nan oh dan shehu nuhudin nan ya shehu karfe da ba da layo kokari ba oh ya shehu mai gidana kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba zirar ka ya buwa yi kara kuma mudu mai gidan su maira nurul wada ban yin fira sirrin su sai da alkubra oh abban suna nazara aiki idan ba shi ba zai samu karbuwa ba oh annabi muhammadu kamar ka barhama ban ji ba kuma ban gani ba 081 67